Sofa a yanzu ƙasar Iran ta shiga wani mataki mafi girma na fitar da ɗanyen mai tun a cikin shekarar 2018. Ba a taɓa ganin kakar da ƙasar Iran ta fitar da adadin mai matuƙar yawa kamar wannan lokacin ba, duk da takunkumin ƙasar Amurka na tattalin arziki wanda yake kan ƙasar ta Iran. Daga birnin Tehran a cikin ƙasar Iran daga rahoton Arewa Presenter, wata ƙungiya wadda aka ayyana sunanta da Tanker Trackers, wata ƙungiya da ke sanya ido akan zirga-zirgar jiragen dakon mai a teku, ta bayyana cewa ƙasar Iran tana fitar da abin da ya kai ganga miliyan 3.3 a kowace rana tun daga cikin watan Oktoba, adadin da ya kasance wani adadi mai matuƙar yawa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun biyo bayan shekarar 2018, duk da kasancewar ƙasar ta Iran tana ƙarƙashin takunkumin karya tattalin arziki daga ƙasar Amurka. Wannan rahoto yana bayyana wani matuƙar abin al'ajabi wanda ya bayyana cewa ƙaruwar fitan man ƙasar Iran ya ƙara ninkuwa duk da kasancewar takunkumin tattalin arziki wanda ƙasar ta Amurka ta ayyana ɗorawa a kan ƙasar ta Iran, wanda ya bayyana cewa wannan shine mataki na farko wanda aka rawaito tun cikin farkon shekarar 2018. Ƙasar Iran ba ta fitar da wannan adadin ɗanyen mai wanda ya kasance yana fita a kowace rana ta cikin tekun ƙasar ba, wanda aka bayyana shi a cikin wani rahoto na Shadow Fleet. Wannan ya bayyana abin da aka kira da sabuwar dabara ta jiragen ruwa wanda ake hana su alaƙa da wata ƙasa amma suna amfani da wasu hanyoyi na bayan fage wurin ɓoye jigilarsu a hukumance. An bayyana cewa yawancin waɗannan manyan jiragen ruwa da ke dakon man ƙasar Iran sun kasance suna zuwa ƙasar China ne, babbar abokiyar cinikayyar ƙasar ta Iran, wadda aka bayyana wannan mataki wanda ya hada da canza hanya tare kuma da sauya tutocin da ke cikin jirage, wanda aka bayyana cewa ƙasar Iran ta yi amfani da waɗannan matakai na dabara gurin kaucewa takunkumin ƙasar Amurka tare da hana takunkumin aiki a kan ƙasar. Wanda aka bayyana wannan mataki a matsayin wani mataki da ya ba da muhimmiyar gudunmawa gurin ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta Iran ta hanyar amfani da hanyoyin sirri gurin safarar ɗanyen mai, duk da kasancewar takunkumi da yake kanta bai kasance yana cutar da ƙasar ta kowane ɓangare ba. Masana a ɓangaren fannin makamashi sun bayyana cewa a cikin shekarar 2025, rahoto akan makamashin da ƙasar Iran take fitarwa na gangar ɗanyen mai ya kasance ganga miliyan 1.800, a yayin da a wannan lokaci aka samu sauyi mafi girma a gurin fitar da man ƙasar, wanda ya kasance babban abin mamaki kamar yadda wannan rahoto na Shadow Fleet ya wallafa. A yanzu dai rahoto ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana ci gaba da nazarin hanyoyin da za ta bi domin bibiyar sahu da bin diddigin waɗannan jirage na Shadow Fleet, yayin da ɓangare guda aka bayyana cewa ƙasar Iran na ci gaba da gagarar duniya gurin gabatar da cinikayyarta mafi girma a tarihin shekarun da suka gabata, duk da takunkumin da yake kanta ba tare da wata cutarwa ko kuma gazawa ba. Wannan rahoto na jarida baya nufin goyon baya ko kuma adawa da wata ƙasa, face yunkurin bayyana asalin abin da yake faruwa wanda manyan jaridun duniya suka rawaito akan takaddamar cinikayya wanda ƙasar Iran ke ci gaba da gudanarwa duk da takunkumin da ƙasar Amurka ta kakaba mata. Masana da dama a faɗin duniya sun yi suka akan wannan al'amari, inda suka bayyana cewa wannan abu fa yana faruwa ne sakamakon sakaci da rashin iya sanya takunkumi da ƙasar Amurka da ƙawayenta, wanda aka bayyana cewa ƙasar ta Iran tana amfani da hanyoyin sirri da ba da kafa akan dabarun ci gaba da kasuwancinta ba tare da wani abu ya shafe ta na daga wannan takunkumi ba.